Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon darasi. Da farko ina minka saƙon godiya ta ga ‘yan channel ɗin nan da ma ɗaukacin waɗanda suke kasancewa da channel ɗin nan tamu mai albarka ba dare ba rana. Muna sanar da irin gudunmawar da kuke bamu, babu abin da za mu ci da ku sai dai mun gode. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya ku da gidan aljanna. Muna roƙon ku da ku ci gaba da ba mu gudunmawa kamar yadda kuke ba mu ta hanyar danna mana wannan jan kalma wacce aka sa subscribe, a gaba za ka ga alamar ƙarawa ta fito, ita ma sai ka danna ta, sai ka danna mana like, sai kuma ka share ga 'yan uwanka ko kuma abokanka domin su masu amfana da wannan bidiyon. Na gode. A yau darasin da ya zo muku da shi darasi ne akan yadda za ka ga chatin ɗin budurarka, ko kuma ce yadda za ka saci chatin ɗin budurarka ba tare da ta san kana ganin chatin ɗinta ba. Kai tsaye za mu je kan darasin. Za ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store za ka yi searching ɗin application WhatsApp. ‘Yan uwa kamar yadda kuke gani wannan shine application ɗin. Already ni na riga da na yi download ɗinsa. Kai sai za mu shiga application ɗin. Zan kuma ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Za kuma ka iya zuwa ka yi download ɗinsa kamar yadda na yi a Play Store. Bayan ka shiga application ɗin za ka zo ka shiga wannan zaɓi na farko inda ka sa WhatsApp ɗin nan. Da yake application ɗin yana yawan nuna talla, akwai za ka katse talla ne. Gashi nan zai satin ya buɗe. Bayan ya satin ya buɗe jin noma wajen da za ka yi scanning. Kai tsaye za ka karɓo budurwar taka, za ka ce za ka ɗan yi mata wani abu ko ɗan wani gyara haka dai, sai ka shiga WhatsApp ɗin. Bayan ka shiga WhatsApp ɗin budurwar taka za ka taɓa ɗigon nan guda uku na sama. Bayan ka taɓa za ka zo ka shiga wannan zaɓi na uku, WhatsApp web. Bayan ka shiga sai ka danna OK. Gashi nan ya nuna alamar scanning. Kai tsaye za ka zo ka yi scanning ɗin wannan abin nan, wannan alamar da ta fito ta wayar taka. A cikin sakon 10 ka gama abin da za ka yi. Kai tsaye yanzu zai kama WhatsApp ɗin dukkan abin da yake wayar budurwar taka zuwa wayarka, za ka dinga gani. Amma hakan ba za ta yi ba, dole sai tana online. Idan tana online shine za ka dinga gani. Za ka dinga ganin chatin ɗinta, amma idan ba ta online kai tsaye zai katse ne. Yanzu idan ku duba ta abin da yake wannan waya ya kuma wannan waya, haka za ka yi ka sati chatin ɗin budurwarka ya komo wayarka cikin sauƙi. ‘Yan uwa a nan ne muka ƙarshen wannan bidiyo. Duk mai buƙatar tambaya ko ƙarin bayani mu haɗa comment section ne, kuma insha Allah zan ba shi amsa. Kada ku manta da danna mana alamar subscribe da danna alamar ƙarawa. Da zarar min ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Na gode da kasance.